العملية تسير على ما خطط لها بإذن الله. baban da ɗan uwan da suka rukusa suna zuwa ga Allah don nuna farin cikin su. Wa'annan bayi Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Wa'annan bayi tun da aka shiga ba ci ba sha ba shan ruwa da aka ɗauka. Abun gode musu. Allah ka yi muku sakamako da gidan aljanna. Wa'annan bayi Allah tun da aka shiga ake bakin kokari. Allah ya biya. Allah kai ne Allah. Allah kai ne Allah. Allah kai ne abu.